Tofa wata sabuwa asirin 'yan sandan jihar Kano ya tonu bayan an kashe DPO a garin Rano. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata lalle rikici ya ɓarke tsakanin wasu matasa da 'yan sanda a jihar Kano. Shi kuma wannan rikici lalle ya samo asali ne inda wani matashi ya yi aure. Abokansa kuma suka fito suna wasan mashin, to a cikin abokansa akwai wani mutum ƙwaya ɗaya wanda wani bawan Allah a cikin wannan anguwa ya sa ido, inda ana cikin wannan wasan mashin inda tsare wannan bawan Allah shi ma daga nan ya mishi dukan tsaya tare da shi da abokansa. To bayan kuma ya daki wannan yaro, daga nan shi kuma wannan yaro mai wasan mashin sai je gida ya ga ma mahaifiyarsa lalle ga halin da ake ciki, wani ya tsare shi ya doke shi, to amma fa yana son zai je ya ɗauki fansa. Daga nan mahaifiyar shi ta ce lalle ya yi haƙuri, shi ma wannan ai yana matsayin mahaifinsa ne, duk da dama shi wannan yaro mahaifinsa ya rasu. To har ganin haka wannan yaro sai ya haƙuri. Bayan kuma sun gama wannan wasan mashin sai ya tafi can inda suke sana'a madaci, ya je ya samu guri ya zauna tare da shi da abokansa suna murnar biki na ɗan uwansu nan da aka ɗora mashi aure. Daga nan kawai wannan bawan Allah kuma sai ya je ofishin 'yan sanda inda ya gama DPO halin da ake ciki. Take yanke DPO turo 'yan sanda inda suka zo suka kama wannan bawan Allah yana zaune, inda suka fara dukansa suna jan shi a ƙasa, inda abokansa suka taso suka ce menene laifin da wannan bawan Allah yi, amma kuma 'yan sanda ba su saurare su ba. To ganin dai wa'annan matasa cewar hukuma ta kama abokinsu a lokacin ba su ɗauki fansa ba, sai suka kyale shi aka tafi da shi wajen hukuma domin suna ganin cewar abu ne wanda za a yi zuwa a je a karɓo belin sa. To bayan sun je su karɓi belin abokin nan nasu, to fa 'yan sanda suka hana, sannan duk wanda ya kamata ya je ya karɓi wannan beli an je, amma kuma ba su ba da beli ba. Gashi dai laifi ne wanda ake tuhumar shi karamin laifi, wanda kuma a dokar ƙasa za a iya bada belin sa tunda dai bai zagi wani ba, bai ci mutuncin wani ba, wasa da mashin ne kawai yayi. Domin yau idan dan masu kuɗi ne ya wannan wasa da mashin din, wallahi ba wani dan iska da ya sai kama shi, ba DPO ba ko shugaban 'yan sanda na ƙasa ne dole ya kyale shi. To amma da ke dan talaka ne, sanadiyar haka DPO ne ya kama wannan yaro wacce an kashe ofis, suka dinga dukansa, a ƙarshe suka kashe shi. Bayan sun kashe shi da suka ɗauke shi ranga-ranga inda suka mika shi asibiti. Daga nan asibiti suka tabbatar musu cewa lalle wannan yaro ya mutu. To daga nan sai suka ɗauko wannan ga ranga-ranga inda suka kawo su gidan su wannan yaro. To bayan an kawo shi, daga nan mahaifiyar shi ta miƙe tsaye ta ce lalle ita ba za ta yadda ba, wannan yaro an ɗauke shi lafiyar shi kalau, sannan ku je ku kashe shi ku dawo da gawa. Lalle ina ba taɓa sabuwa ba bindiga a ruwa. Daga nan DPO ya nuna zai zare mata ido, inda ya zare bindiga ce lalle in ta ƙara musu da shi zai fa fasa kanta. Daga nan ganin haka mutanen anguwa su ma sai suka taso, tunda abin ya riga ya zama zalunci, gashi ya kashe mata ɗa, sannan kuma ita ma ta magana yana yunkurin ya kashe ta, su ma sai suka ɗauko itatuwa mai dutse mai waye sai suka ɗauko inda suka tankari wannan 'yan sanda. To ganin haka DPO take yanke ya ƙara harbi, inda ya harbi kan ɗa take yanke mutu, sannan kuma ya ƙara harbin wani. To tun daga nan matasa sama da mutum 5,000 suka tashi suka fara zanga-zanga inda suka biyo 'yan sandan nan. Bayan 'yan sanda sun gudu ofis, su ma matasan nan suka bi su. To take yanke ana Allah ba sa suka kashe DPO, sauran 'yan sanda sai gudu, wasu da an yi musu raunuka. Bayan an gaba wannan rikici, to daga baya sai kuma wannan faifan bidiyo ya fita na wannan budurwa, ita ma inda ta fito tana gaya ma duniya halin ta shiga. Lalle wannan 'yan sanda na jihar Kano, to lalle ita ma sun yi mata fyaɗe, kuma inda ta faɗi hujjoji kwarara akan wannan fyaɗe da aka yi mata. To amma ita ma tana kira ne lalle a bi mata haƙinta ga abin kacin mutuncin da wayannan 'yan sanda suka mata na jihar Kano. Dan Allah dan Annabi, dan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Tsinannu namba ɗaya an ka samu police na Kano, su ne da highest, wanda ba su san doka ba, ba su san aikin su ba, ba su san ya kamata ba. Inda aka bude musu gindi suka ci, aka ba su kuɗi, to an gama mas. Duk abin da kuke so da su muku. Dabbobi ne nan ba ɗaya, kuyoyin kana neman police na Kano suna taka doka yadda suka ga dama, suna yadda suke so. Police na Kano haka suke, tsinannu ne kawai kamsu, a je abinci a sake a zai a kai su tireni, ko kun kai su tireni ba za su tireni ba. Don wannan harkar dabban nan yana jikinsu, ba za su taɓa tireni ba. Ni ban taɓa ganin da ake yin wannan abubuwan nan ba, sai a police na Kano haka suke. 'Yan bindiga yaran gwamnati sun je masallaci ana cikin sallan isha jiya daddare, sun buɗe wuta akan ƙananan yara da kuma manyan mutane a cikin masallaci. Wannan wasa da addinin musulunci ne, kuma keta alfarman addini ne. Don haka ba da mu zira ido wannan abu ya ci gaba da faruwa ba. Ba mu tare da duk wani azzalumin da zai zo yana cin zarafin bayin Allah a wajen bauta.
ba mu yadda a kai hari cikin masallaci ba, kuma ba mu yadda a kai hari cikin church ba. Wannan abin da ake yi gwamnatin Najeriya take shirya shi, din haka ba mu tare da gwamnati a daina ce mana wai 'yan bindiga sun zo sun kai hari cikin masallaci. A'a, gwamnatin Najeriya ta mata daɗe da raina musulunci, shi yasa ana cikin sallan isha a jihar Zamfara ta sa aka buɗe wuta akan ƙananan yara da kuma manyan mutane. Wannan zalunci ne. Muna kira da babban murya a mazauninmu na musulmai, mun baranta da wannan abin da gwamnatin Najeriya ta yi, kuma ba za mu ci gaba da zira ido ana mana irin wannan zaluncin ba, ko da za mu rasa rayuwarmu akan wannan ta'addanci da ake yi. Ko ba a masallaci ba, ba mu tare da wanda zai je yana buɗe wuta akan ƙananan yara yana cin zarafin mutane, ballantana a wajen bautan Allah.